Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe domin shine zai bada damar duk lokacin da muka sabon shirye-shiryenmu za su antayo zuwa gare ku. To, yau muna ɗauke da wani haƙƙi ne mai matuƙar amfani a lahiyar ɗan adam. To, wannan haƙƙi shine rai, wasu kuma suna kiran shi da rai ɗori. To amma mukan da mafi kiran shi da rai ɗori ko rai. To, wannan haƙƙi ne yana tsirowa ne daga lokacin da aka fara ruwa, za ka gan shi da furen shi, haka yake rayuwarsa. To, wannan tsiro yana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam. Yana amfanunuka da dama, wasu suna iya ɗibar shi su je su dafa shi a sa mai zogale za a iya ci. Kuma bashin nan idan kana fama da malaria shi ma wannan ana surata shi da jan kanwa, sai a samu ruwa da jan kanwa sai a tafasa shi a surata shi. To, wannan ma in sha Allah aka surata shi ko wani irin zazzaɓi kake fama da shi, za ka ga cewa cikin yarda Allah ya kawo maka sauƙin wannan zazzaɓi. Kuma bai tsaya iya nan ba. Ina mai fama da ulcer, wadda ulcer an yi magani Allah bai kawo ƙarshen abun ba. Shi ma ana samun shi sai a wanke shi, sai a samu tukunya. In aka samu tukunya sai a zuba ruwa da jan kanwa, shi ma a dafa shi ya huce a riƙa sha. To, shi ma in sha Allahu dai da kake fama da ulcer, to a cikin yarda Allah zai kawo maka sauƙi. Kuma bai tsaya iya nan ba, kuma wannan magani yana magani a wajen ciwon kunne. Idan kana fama da rashin ji sosai ko kunnenka na ruwa ko yana ciwo, to cikin yarda Allah in sha Allahu a jarraba wannan za a ga biyan buƙata. Yadda ake amfani da shi a wajen maganin ciwon kunne, a na farko dai za ka je ka ɗebo shi ne, in ka je ka ɗebo shi ka ɗan samu waje ka ɗan murza shi, in za ka kwanta sai ka samu auduga sai ka matsa ka sa ma kunnen sai ka daɗe. To in sha Allah in ka ci gaba da haka za a samu biyan buƙata a cikin yarda Allah. Kuma abin da nake son na ƙara faɗa muku game da magunguna irin wannan, abubuwa guda biyu ne zuwa uku. A na farko kenan, na farko a duk lokacin da aka ce maka magani ka je ka jarraba magani, to kar ka sa kokwanto a ranka ka ce wai zai yi ko ba zai yi ba, kar ka sa kokwanto a ranka. Kawai ka ɗauka ma ranka wannan maganin Allah ya kawo maka waraka ka ce guda. Amma dukkan abin da za ka sa kokwanto, to gaskiya ba lalle ba ne bai dama ka sa kokwanto. Amma duk lokacin da aka ce muku yau ga magani, to abin za ku ƙoƙari kawai ku sa a ranku cewa cikin yarda Allah ya kawo muku waraka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka ga cewa mafi yawancin mutane ana ta magunguna za ka ga cewa wani ya dace wani ya dace, amma za ka ga an ce wani sun yi ba su dace ba. Akwai abubuwa guda biyu wanda ake samu akasi, wanda kuma shine mun gaza fuskantar. Abin da ke faruwa shine daga lokacin da ka tafi ɗibar magani, to a dole lokacin za ka ibi abin nan kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ibe shi da bismillah. Da a'uziya bismillah, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai ka dawo da shi. To abin nan saboda ita ma wannan, saboda akasin da ke faruwa kafin ka je ka sa hannu za ka iya baka wata addu'a ko ba, shi ɗan zai fi tsara wannan abu. Daga lokacin da ya fi tsare shi, za ka ga cewa wallahi ko an saka abun nan ba lallai bane ba a samu biyan buƙata. Saboda duk magungunan za ku ji an ce an jarraba wannan mujarrabun ne, sai dai irin wannan kuma
da Allah in bai kawo ƙarshen abu ba. Amma shi ma irin wannan yana kawo za ka ga ai ta magani ko a ce ka je ka ɗebo abu kaza rashin wannan abin sai ka ga an samu akasi. To za mu cika ku da surutu mun bar ku iya nan. Assalamu alaikum. Mun gode kar ku manta ku danna mana subscribe.